ta wudu. Ta wudu. Ha ba da Allah na sai ba ta wudu a tun. Sai mai ta gani. Na ƙasa kenan. Wallahi tunani kawai yake damuna. Ƙasar yanzu wallahi sai addu'a. Ba ta wudu kenan. Ai yanzu gaba dai kasar aka take. Ko da abin da wasu daga masallacin da ne sallah. Ko raka ya wuce mai sallah sai mu dawo kuma sai mu tattauna mutum. Karfe nawa yanzu? Yanzu dai karfe 1 saura. Karfe 1 saura? Alƙur'an ba zan tashi yin sallah da karfe 1 ba. Karfe 2 nan ta cika cif cif. Za ka sallah da karfe 2? In tambaye ka, kana tabbacin za ka karfe 2 ne? Akwai niyya. Ba damuwa tun da dai ba za ka je ba. Ba ni in je in yi sallar dawo. Ina da shi mu zai yi magana. Allah ya kiyaye ni ma lokacin da zan je ne sallah. Mun je mun sauke nauyi. Wa alaikum salam. Ko mota ta zo je mun san babu bayan sallah. Mota ta zo ta yanzu mu yanzu babu bayan sallah. Yo ni ka ce mutuwar ta dauke da yake kabari da abu ne mutum. Ba za ta dauke ka ba amma ka tabbatar cewa a yanzu idan ka mutu wannan sallah da baka yi da tun da lokacin ta riga ya higo to ka saka a ranka ana bin ka bayan wannan sallah. Wa kai tambaye ka. Ko ba wanda ya san yanzu a gidanku an san ana bin ka bayan sallah nan. Tsaya in tambaye ka. Ina jin ka. Kai duk wannan magana kake yi. Baka ji magana ga ma ba. Kasar mu sai addu'a. Iya tunanin da nake yanzu a kasar nan. Abinda nake ta nazari ko kai ka ji abin da nake faɗa ya kamata a cika tiyaye. Abin da nake faɗa maka shine kasar mu tana buƙatar addu'a ko ba da gurin kawai gun malaman kasar nan. Wai kai yanzu ba ha ganin irin halin da malaman namu suka tsinci kansu yanzu a ciki. Kamar ya? Yawwa. Kaga yanzu idan ka auna malaman kasar nan tamu dan wani abu ya faru a bangaren manya za ka taɓa da sun fito su a kan sun yi magana ba. Kuma fa na yarda da maganarka. Maganarka haka take. Amma ni abin da ya fi min damuna kuma yake sa nake yawan tunani ba. Malaman ƙasar nan tamu idan kaga sun yi ta akan abu to akan dan wasan Hausa ne. Yanzu nan zaka ji har kayuwansu yana rabuwa akai. Kuma kai ma magana ta kaga take. Shi yasa malaman namu tun biyu babu abin da za mu ce da su. Sai dai mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amin. Da Shak Jafar Mahmud Adam. Allah ya ji karai Albani Zaria. Amin. Waɗannan mutum biyu sai dai mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amin. Amma iya gudunmawa sun ba addinin musulunci. Sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da kai. Amma idan ka duba malamu ne ba irin wa'azin suke yi ba. Mutum ne zai hau kan mumbari. Kan mumbari mutum da yawa amma har iya gama ya sankuwa ba abin da zai maka sai dai ga iya maka barkwanci ko iya zagin wancan ko iya muzunin wancan. Wanda kuma ba haka ya kamata ba. Haka ne maganar. Ka gani? Maganar ka haka take. Amma a yanzu babu wanda yake take musu ba yake kwatanta irin abin da suke yi sama da Malam Aminu Daura. Malam Aminu Daura ba za ka ji ya zagi wancan ko kuma a'a ya ci mutuncin wani ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Babu ruwansu yana tura sako ne ga al'umma. Allahu akbar. Allah ya biya shi. Allahu akbar. Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya sa malamanmu su gane wannan kuskure suke na 'yan wasan Hausa da suke challenge ɗinsu ya kasancewa kira za su yi ga malamai domin a zauna a ƙasar nan addu'a Allah zauna da mu lafiya. Ai shauran malamanmu ne inda za su gane su ringa faɗakarwa irin ta Malamin Daurawa ko su ringa wa'azi irin na Shak Arama Malamin Daurawa. Ai da mun ji daɗi ai.